Menene Telegram Star? Sannan me amfaninsa? Amsa game da tambayar farko, Telegram Star shine nan kamar wani nau'in kuɗi wanda yake kana ajiyewa domin wasu premium activities da suke tasowa a Telegram ko wajen siyayyar wasu abubuwa. Domin ana iya siyayyar wasu abubuwa haka a Telegram, ko kuma domin idan kana wani mining, wani project ya buƙaci ka saka Telegram Star ka yi gas fee ko kuma ka yi boosting ɗin abin da kake samu, kamar yadda masu Ton Station suka yi. Masu Ton Station sun zo da wani tsari, za ka ba da Telegram Star guda 10 su kuma su tamisin ɗin abin da kake samu a 24 hours sau uku. Sannan masu Tomarket ma sun kawo kwanan nan, wanda a Tomarket za ka ba da Telegram Star guda 10 su kuma za su baka Tomarket guda 20,000 tashi daya. To wannan shine nan kaɗan daga cikin muhimman ita Telegram Star. To ya za ka gane kana da ita? Idan baka siya ba, ko kuma wani ne ba wanne ya turo maka ba zai zama kana da ita ba, dole sai ka siya. So idan ka shigo domin ka ga balance ɗinka na Telegram Star, da farko za ka buɗe wajen menu ka shiga profile ɗinka. Idan ka shigo profile ɗinka ya buɗe, so idan ka zo nan wajen gashi za ka ga wajen nan premium Telegram, sai kuma my stars ga yanin star ɗina ina da guda 10 a cikin balance ɗina na star. To ita dama star ɗin idan ka mallake ta, ba wai a wai wallet da ka aje ba, tana ɗamfare ne da account ɗinka na Telegram. Account ɗinka na Telegram wanda da shi za ka yi wasu abubuwa, sai ka tanaji ta domin idan an buƙata sai ka yi amfani da shi. Kamar idan kana mining a cikin wannan account ɗin naka, sai aka buƙace ta, to sai kuma baka da shi, sai ka siye ta a cikin wannan account ɗin, ka mallake ta, sai ka biya da wannan account ɗin. So wannan shine exactly yadda star take. Idan ka shigo, ni da yake already na taɓa siya ragowa ce, na yi amfani da ita saura ragowar guda 10. So kafin nuna muku yadda za ku siye ta, zan dan so na karar da ita wannan ragowar 10, ku ga yadda ake karar da ita wajen biya da sauransu. So ku biyo ni mu je gaba. Idan wannan shine shigowarka na farko cikin wannan YouTube channel namu, ka yi mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin ganin sababbin videos idan mun ɗora. So za ka shigo da farko, sai ka taɓa sai ka shiga, sai ka yi baya. Da farko idan ka shigo za ka je, yanzu mu kaddara tun da za mu gwada ne a Tomarket, bari mu je wajen Tomarket. Idan muka buɗo Tomarket, where is Tomarket? So Tomarket app, idan ka shigo Telegram, idan ka shigo Tomarket ɗinka, abu na farko za ka shigo wajen tax, gashi nan kamar yadda na shigo. So tax ne suka saka na tsawon kwana 5, gashi nan yana irga yau sauran kwana 4. za ka ke shiga ka ba da wannan star ɗin guda 10, su kuma su ƙara maka da Tomarket guda 20,000 gashi nan. So za mu shiga wajen reclaim, dan za ka taɓa, idan ka taɓa wajen reclaim gashi nan, so confirm purchase, ma'ana za ka biya su wannan Telegram guda nawa. Do you want to buy Timex 1 farm tool, dig up to 20k? So gashi nan dai for 10 stars. So ka taɓa confirm and pay 10 star. So zan taɓa confirm and pay, gashi nan na biya. Yanzu kai tsaye sun tura min, gashi nan sai na claim, amin. Idan na claim zai tafi direct, zai ƙara a cikin balance ɗina na Tomarket. To yanzu shikenan, yanzu star ɗina dama iya guda 10 ne suka ragu, to yanzu ya dawo 0 tunda yanzu na biya a nan wajen. So abin da yake na gaba shine nan, za ka je, yanzu bari na nuna muku balance ɗina na star, ku gani zai koma 0. So idan muka dawo wajen profile, za ku gani Telegram star ɗita ta zama 0. Sorry, gashi nan Telegram stars ta koma babu komai. To yanzu idan kana so ka mallaka, hanyoyi biyu ake bi wajen mallakar ta. Na farko shine nan ka zo kai searching na seller, akwai mai siyarwa a nan, kamar bot ne wanda suka kirkira nasu ne, gashi nan Durga King. Tunda shigo farko ne ka taba DURG, sorry, gashi nan ya fito, wannan Durga King din. So Durga King idan ka shiga, dan na farko sai ka taba order food, ko ka taba wannan, duka ɗaya ne, order food. So idan ya buɗo sai kuma ka taɓa buy, gashi nan wannan buy, sai ka taɓa buy. Idan ka taɓa buy, gashi nan zai nuna confirm your purchase, sai ka taɓa. So gashi nan kala star a da yadda na sani suna sai da mafi karanci guda 50 ne, to amma yanzu ga yana mafi karancin abin da zan iya siya star guda 100 ne. A da in ka zo za ka ga star guda 50, ko mai bi saboda siyata ta biyu ne, ko kuma siyata ta koko gaba ɗaya suka canza tsarin ba mu sani ba. So idan muka shiga, muƙaddara za ka sai star kwaya 100, ga farashin sa shine nan kuɗin Najeriya naira 3,599. So mu gwada da shi, inda yanzu ba siya zan yi ba, ina so nuna muku kawai da za ku yi. Sai mu shiga wannan na farko din. So za su kai ni yanzu wajen da zan saka ATM informations ɗina.
wanda zan biya wannan kuɗin da shi. So gashi nan idan misali zan yi amfani da Google ne ko wani abu sai in saka add credit sai mu shiga. Wannan ina nuna muku ne idan shigowar farko ne mutum zai yi. So za mu shiga yanzu, to ga nan zan saka card number a nan wajen. So in ka zo za ka saka card number, in ka buɗo na gaba bayan ka yi saving card ɗinka za ka saka CVV na ATM ɗinka, sannan ka saka, kun dai gane da wanda suke yin web payment sun san yadda ake. So bayan ka saka zai buɗo maka za su tura da code waye da waye a yi debiting ɗin account ɗinka na wancan adadin. Da zarar ka biya wannan kuɗin kai tsaye za ka zo wajen Telegram account ɗinka za ka tarar da wannan star ɗin kwaya 100 ɗin nan sun sauka kai tsaye. So hanya ta biyu kuma da ake mallaka ita ce mafi sauki, ita ce zan nuna muku yanzu insha Allah ta'ala. Hanya ta biyu ita ce sai ku fita daga cikin Telegram account ɗinka, daga nan sai ku je Tonkeeper. A Tonkeeper ake siya, ita ta ma fi sauƙi, ba wai sauƙin price ba, amma idan a Tonkeeper za ka siya ba wai da naira za ka siya ba, za ka siya ne da me, da ton. So da ton za ka biya sai a baka star, sai ka shigo. Idan ya buɗe Tonkeeper ɗinka ka tabbatar akwai ton na daidai abin da kake so ka siya ko makamancin haka, sai ka zo wajen browser, gashi nan browser. So idan ka shigo wajen browser, ko kai searching, ko ka taɓa search a nan wajen kai searching, ko kuma ka taho a hankali za ka ga wani waje an rubuta fragment, maybe na wuce shi, to bari in dawo baya. Fragment, gashi nan fragment, sai ka shiga website din. Idan ya bude za ka yi connecting din wallet ɗinka, ita wannan wallet ɗin kenan da farko abin da za ka fara yi. Idan kai connecting, to za ku ga gashi nan za su ba da dama, amma kafin nan gashi nan abubuwa da yawa ake anan, usernames, numbers, star, sai ka taɓa wajen stars din nan. Sun ka taɓa wajen stars gashi ya hau. So saboda already na yi connecting din wallet ɗin, shi sa bai nuna muku wannan ba. Don haka in kuka shigo da farko abin da za ku fara shi ne ku yi connecting din ida abarku. So ga hinan price din, idan kuka lura anan sun ba da dama ma har 50 star zan iya siya. Kamar yadda kuke gani 50 star ga abin da zan bayar da 0.1385 ton. Sai kuma 75 stars zan biya 0.2078 ton. Haka dai har zuwa na adadin star din da kake so. So idan star mafi karanci zan siya, kamar ni yanzu misali wannan 50 star din zan siya, ga hinan dama akai yake already ya yi selecting. To sai ka zo sai ka saka username din wani, in ma misali ba a naka ba kai zaka siya ba wani zaka siya mawa, sai ka saka Telegram username din sa a nan wajen. Ka saka Telegram username kai ɗaya zai fito maka da sunan real name, ba wai username ba. Kana gama saka an ka taba search zai baka real name na shi wancan din mai abin naka, ID real name na mai wannan username din. To sai mi search, gashi nan idan mi search gashi nan har ya fito da suna haka ne na wancan Telegram din kenan. To gashi ni kuma zan dama na yi selecting star nawa zan siya, gashi nan star 50 zan siya. To sai na taba sai na zo nan wajen janyo can kasan taba buy 50 stars, sai na shiga buy 50 stars. So buy 50 stars gashi nan sai na ce buy stars for Kabir to yes, za a siya min kenan. So za ta buƙaci ka yi transaction, ka yi waye da waye duka, gashi nan sai ne transaction. So na zo zan yi transaction a nan wajen. So bayan ka yi payment sai ka jira ya buɗe, kaɗan bashi in mintuna kaɗan. Idan ya gama wannan recording in the blockchain ɗin, kai ɗaya kana zuwa can cikin Telegram ɗinka za ka ga waɗannan star ɗin sun sauka. So da ka mallaki star kuma abin da ya rage maka, yanzu ma za mu yi quitting nan kawai, za mu nuna an riga an siya stars acquired. To tunda an riga an siya yanzu bari mu koma can. Idan muka shigo Telegram din, kana zuwa ma Telegram za ka ga sako Telegram. Bari mu gani, gashi nan ga sakon Telegram na wanda ya shigo yanzu. Sai ka shiga, ga hinan bayanin da za su ke yi, ga hinan an yi congratulating, ga hinan someone unknown user sent gift for one so ga hinan ton din da aka turo min. In taba view, gashi nan 50 star. So dan fita sai in koma wajen profile. Idan ka koma wajen profile za ka ga star ɗinka ga hinan ta zo 50 star. To daga yanzu tunda kaga kana da ita sai ka je kai duk wani abu da zaka yi da ita, na boosting ne ko na menene, duk abin da kaga dama. So wannan shine iya karshen bidiyon nawa. Allah ya sa ya amfanar. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin idan an ɗora sababbin bidiyo